Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Nabila Muktar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa wani ba'amurki attajiri da ke cikin tawagar 'yan sama jannati masu tafiya a kumbon SpaceX Polaris Dawn ya jagoranci tattaki na farko a sararin samaniya. A Najeriya, yayin da hukumomin agaji a jihar Borno ke ci gaba da kokarin ceto mutanen da ambaliya ta ritsa da su a Maiduguri, kowane hali waɗanda suka samu kubuta ke ciki. To za mu je birnin na Maiduguri kai tsaye a cikin shirin. Har wa yau a Najeriya, rahotanni daga jihohin Zamfara da Katsina na cewa 'yan bindiga sun kai hari babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa inda suka sace ɗimbin matafiya. To muna kuma tafa da ƙarin bayani kan rahoton ɓullar cutar kwalara a jamhuriyar Nijar da ta yi ajalin mutum 3, amma sai bayan Rabi'atu Kabirunka ta karanto mana labaran duniya. Wani ba'amurki attajiri da ke cikin tawagar 'yan sama jannati masu tafiya a kumban SpaceX Polaris Dawn ya jagoranci tattaki na farko a sararin samaniya. Wakiliyar BBC ta ce Jared Isaacman, wanda shine ya samar da kuɗin wannan tafiyar, ya buɗe murfin kumban ta baya sannan ya fito daga ciki na kusan minti 15, sannan daga bisani sai injiniya Sarah Gillis ta biyo bayansa. Dukkaninsu sun yi gwajin tafiya bisa kafafunsu kafin su koma cikin kumban. Buɗe kofar da ya yi ta sanya su ma sauran mutanen da ke cikin jirgin sun bayyana. Sojojin Najeriya da ma'aikatan bada agajin gaggawa na ci gaba da amfani da kwale-kwale wajen ceto mutanen da suka makale a yankin arewa maso gabas na kasar da aka samu mummunar ambaliyar ruwa. Hukumomi sun ce mutane sama da 400 ne ambaliyar ta daidaita a birnin Maiduguri, inda masu ikirarin jihadi ya tilasta da yawan su barin mahallansu. Wakiliyar BBC ta ce na ga gawarwaki 2 na yawo bisa ruwa, yayin da hukumomi ke nuna damuwa kan yiwuwar barkewar cutukan da gurbataccen ruwa ka iya haifarwa. Ambaliyar ruwa ta yi kamari a Afirka ta Yamma, ko a kasar Kamaru dubban gidaje ne suka rushe. Mutane akalla 300 ne suka rasu sakamakon ambaliyar da mamakon ruwan sama da aka kwashe makonni ana tafkawa ta haifar. Shugaban kasar Ukraine ya tabbatar da cewa dakarun Rasha na ci gaba da kai farmaki a yankin Kyiv, inda Ukraine ta kaddamar da manyan hare-hare a watan da ya gabata. Sai dai shugaba Zelensky ya ce samamen da Ukraine din ke kaiwa a yankin na tafiya daidai da yadda suka tsara. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ba da bayanin cewa dakarunta sun samu nasarar kwace iko da garuruwa 10 a cikin kwana 2. A jiya Laraba ne dai gwamnan Kyiv ya yi kiyasan cewa samamen da dakarun Ukraine suka kai yankin nasu ya yi ta'annati ga tattalin arzikin yankin na kusan dala biliyan 1. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Francis ya halarci gagarumin taron addinin Kirista a babban filin wasa na kasar Singapore, inda mutane sama da 50,000 suka halarci taron. Wakilin BBC ya ce dattijo mai shekaru 87 ya yi kira ga al'ummar da suka halarci taron da kada su nuna bambanci tsakanin mutane, su kuma girmama kowa ba tare da la'akari da addinin su ko kuma inda suka fito ba. Gabanin fara taron, Papa Roman ya rika zagayawa a filin yana sanya wa yara albarka tare da basu alawa da kuma furanni. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ta kwashe marasa lafiya kusan 100 waɗanda yawancinsu mata da ƙananan yara ne daga Gaza zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Hukumar ta ce wannan ne adadi mafi yawa da ta samu damar kwashewa tun bayan harin da Hamas ta kai ranar 7 ga watan Oktoban bara, inda ta kuma yi kira da a ba da damar ci gaba da kwashe marasa lafiyar da ke tsananin jin jiki daga yankin. Jami'in hukumar lafiya na Falastinu Richard Peppercorn ya ce akwai marasa lafiya sama da 10,000 da ke buƙatar a fitar da su ƙasashen waje domin duba lafiyarsu.
Mr. Peppercorn ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa rigakafin polio da ake a Gazar za ta samar da abin da ake bukata na adadin kashi 90 cikin 100 na yara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Rabi'atu Kabir Runka. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya tabbatar cewa dakarun Rasha sun kai farmaki a yankin Kursk da ke kan iyaka wajen da Ukraine din ta kai wani gagarumin hari a watan da ya gabata. Sai dai shugaba Zelensky ya ce kutsen na Ukraine na tafiya yadda aka tsara. Ga rahoton Bilkisu Babangida. Rasha ta yi kirarin cewa dakarunta sun sake kwace ƙauyuka 10 a cikin kwanaki 2 da suka gabata. A jiya Laraba ne gwamnan rikon ƙwarya na lardin Kursk ya kididdige cewa kutsawar Ukraine ta haddasa tafka asarar kusan dala biliyan 1 na damejin tattalin arziki. A halin da ake ciki, sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya kauce amsa tambaya kai tsaye kan koshin an riga an baiwa kasar Ukraine izinin fara amfani da makamai masu cin dogon zango na kasashen yamma wajen kai hari a can cikin kasar Rasha. Mr. Blinken na amsa tambayoyi ne lokacin wani taron manema labarai a birnin Warsaw. One of the purposes of my visit to Kyiv yesterday was to hear from our Ukrainian partners. Ya ce ɗaya daga cikin dalilan ziyara ta zuwa Kyiv jiya shine in ji daga abokan hulɗarmu na ƙasar Ukraine abinda suka yi amanna suna buƙatar su sani a yanzu na yadda za su fafata a fagen daga da suka hada da a gabashin Ukraine da sauran yankunan ƙasar. Kuma zan iya shaida muku cewa a yayin da muke ci gaba za mu yi irin abin da muka riga muka yi a da, wanda shine za mu yi duk abin da ya dace da suka hada da kare martabar Ukraine daga hare-haren Rasha. Amma kuma Mr. Blinken ya ce Amurka da ƙawayenta na da 'yancin kare kansu, amma har yanzu suna tattauna yadda za su mayar da martani game da makamai masu linzamin Rasha da jirage marasa matuƙa da ke shiga sararin samaniyar ƙungiyar tsaro ta NATO. Kasashen Poland da Latvia da Romania sun ce makamai masu linzamin kasar Rasha da jirage marasa matuka sun shiga ta cikin sararin samaniyar su lokacin harin. A gaida Bilkisu Babangida. To babban kwamandan dakarun Amurka da ke Afirka Janar Michael Langley ya shaida wa BBC cewa rundunar sojin kasarsa za ta bada haɗin kai ne kawai ga kasashen yankin Sahel da suka koma kan tafarkin dimokuraɗiyya. Sojojin na Amurka da na sauran kasashen yammacin duniya na ci gaba da janyewa daga kasashen Burkina Faso da Mali da Chadi da kuma Nijar a baya-bayan nan, yayin da waɗannan kasashen Afirka suka mai da hankali wajen kulla kawance da Rasha a kokarin su na yaƙi da ƙungiyoyin mayaka masu ikirarin jihadi. Ga fasarar rahoton Ansoy. Cewa Amurka ta janye sojojinta da ke yankin Sahel, amma babban kwamandan dakarun Amurkar Janar Langley ya shaida wa BBC cewa har yanzu rundunar sojin na ci gaba da tattaunawa ta hanyoyin diplomasiya da kasashen yankin a kokarin sabunta alakar da ke tsakaninta da su. Abinda muke nufi shine sai sun amince da manyan aƙidunmu na demokuraɗiyya tare da mutunta hakkin bil'adama da sauran ginshiƙan tsarin demokuraɗiyya waɗanda kowace gwamnati da ta san ya kamata take aiki da su domin ci gaban al'ummarta tare da kuma ba su kariya da kuma 'yancin tofa albarkacin baki. Ya kuma musanta cewa dakarun nasu na aiki tare da sojojin Rasha waɗanda suka maye gurbin sojojin ƙasashen yamman da suka fice. Janar Langley ɗin ya kuma ce aƙidunsu kan kare haƙƙin ɗan adam da dokokin yaƙi sun sha bamban da nasu. Ya ɗora alhakin saɓanin da aka samu tsakanin dakarun ƙasashen yamman da kuma gwamnatocin mulkin sojin na ƙasashen Sahel kan bayanan ƙarya. Aisha Idris kenan da fassarar rahoton Ansoy. To idan muka je Najeriya, hukumomin agaji a Borno da ke arewacin kasar na ci gaba da kokarin ceto mutanen da ambaliya ta ritsa da su a Maiduguri babban birnin jihar. Har yanzu akwai mutane da dama a unguwanni daban-daban da ba a kai ga cetowa ba, waɗanda suke cikin mawuyacin hali. Daga Maidugurin kai tsaye yanzu haka ina tare da abokin aiki na Imam Sale domin jin ƙarin bayani. Imam, wani hali ake ciki game da aikin ceton da ake ci gaba da yi?
To Imam, kamar su mutanen da aka ceto da ransu me suke cewa? Samu amma baya isa mu, abincikan waladin da muka zo ba mu samu ba. Kaga iyayenmu nan azube ba abin da muka ci tun da muka zo, kuɗin da aka zo aka raba wa mu ba ma nan aka ba abin da iya abin da muke samu. In muka je wannan in ya karba, wani sa wani ya karba ne ma zaka kwace ka ba yaron ka ya ci, ba abin da muke samu. Yanzu kamar ke a yanki nawa? Magani. To Imam, mun ji abin da waɗannan mata suke cewa, wani taimako gwamnati take bayarwa? So you end the interview da Allah. Da ke skip wannan question din. Amma yanzu shike da mun gode kwarai da gaske. Yi London. Yake tafa da su abin da yake ƙara To abokin aiki na Imam Sale kenan daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno. To idan muka je Kamaru, batun ambaliyar ruwan ne, inda ofishin kula da lamuran jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akalla mutum 11 ne suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a yankin arewa mai nisa na Kamarun da ta shafi mutum 200,000. Ambaliyar da mamakon ruwan sama ya haddasa ta lalata gidaje sama da 12,000 da fiye da kadada 7,000 na filaye, inda kuma shanu 1,298 suka bata. Wannan na zuwa ne yayin da jama'a a garin Yaguwa, daya daga cikin wuraren da ambaliyar ta fi kamari a lardin na arewa mai nisa, ke ci gaba da fama da matsalolin da ta haifar. Rahoton da Mama Babalala ya aiko mana daga Yawundi. Na garin Yago sun sake wayan gari da wata sabuwa, wadda ita ce karyewar da gadar da ta haɗa tarin unguwanni da hanyar shiga cikin gari ta yi, lamarin da ya sake fama raunin da jama'a ke da shi tun farko, wanda shine na matsalar zuwa kasuwa ga masu neman na yau da kullum da matsalar zuwa makarantu. Yanzu kyau ɗinki zai kasance game da wannan batun na ambaliya ga wannan sanarwa ko? The next is ra'ayin ga trailer. So trailer ko? Game da wannan batun na ambaliya ga wannan sanarwa. Damar da za su yi amfani da ita domin ƙetarawa zuwa sada zumunci ko kuma neman wani abin hasafi. Adadin kwale-kwalen da ke jigilar ɗalibai zuwa makarantu ya yi ƙaranci, waɗanda ma ake amfani da su a yanzu na fuskantar haɗarin kifewa da jama'a. A yanzu dai babu wata mafita face zuba wa sarautar Allah ido da jama'a suka yi. A wani bangare kuma, sakamakon da hukumar ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa dangane da ambaliyar da garin yake fama da shi, ya ce mutane 200,000 ne wannan ibtila'in ya shafa. Gonakan tsirrai masu faɗin kadada 300,000 ne suka salwanta. A gefen waɗannan kuma gidaje 44,700 ne suka rubta. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yawunde a jamhuriyar. To game da batun ambaliyar ruwa ga wannan sanarwa. Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ambaliyar ruwa na ƙara ta'azzara a yammaci da kuma tsakiyar Afirka, inda ko a makon nan ma an samu fashewar madatsar ruwa a birnin Maiduguri na jihar Borno da ke Najeriya, da ta haddasa ambaliyar ruwan da ta yi barna mafi muni cikin shekara 30. Na ga abin tashin hankali. Ruwa ya ci garin Maiduguri ba kaɗan ba. Kusan kashi 40 na cikin garin ruwa ya mamaye ci gaba ke da. In abu haka ya faru, mukan kira sojoji, 'yan sanda, Red Cross duk suna wurin, ana ta ba da agaji. Wani hali waɗanda abin ya shafa suke ciki? Ambaliya batun raguwa din ba babu maganar raguwa. Sai ko Allah ya sauke mana. Gashi na ruwa iya kallon ka kuma ruwa sai ruwa yake yi. Kan motoci za ka iya cewa duk sun da a cikin ruwa. Yaya lamarin ambaliyar a sauran sassan kasar? Batun da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon. To a Najeriya da Nijar agogo na cewa karfe 3:16. Nabila Muktar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba kaɗan cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar. Amma yanzu bari mu sake komawa Najeriya, inda rahotanni daga jihohin Zamfara da Katsina arewa maso yammacin Najeriya ke cewa da sanyin safiyar yau Alhamis wasu 'yan bindiga da ke kan babura suka tare babbar hanyar Gusau zuwa Funtuwa, inda suka yi awon gaba da matafiya da har kawo yanzu ba a san adadinsu ba. A cewar rahotannin haka ma maharan sun kashe jama'a a jihar ta Zamfara da Katsina, ciki har da jami'an tsaro. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana. Kan babura kuma kowanne da goyon mutum uku sun tare wurare daban-daban da ke waɗannan hanyoyin da suka hada da garuruwan Kutarkwashi da Funtuwa da makusantansu, inda suka yi awon gaba da ɗimbin matafiya. Wannan wani mazaunin Funtuwa ne a jihar ta Katsina da ya ce da abin da ya faru. Sun ɗauki fasinjoji sun ce da su kuma sun yi harbe-harbe kwarai da gaske sun harbe motoci. Sun ce da fasinjoji ba su sai babura suka zo suka ɗauke su kuma tabbataccen labari ne. A lokacin da ka ɗazo lokacin da abin ya faru ba waɗansu jami'an tsaro da suka je wannan wuri. Kun ba dai yanzu nan ba amma ga hasayen nan abin da ya faru ba wani jami'in tsaro da ya je wurin. Muna kira ga hukumomi don Allah su taimaka ma al'umma su tausaya musu halin da ake ciki. Ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum abin da ke faruwa kenan. Bayanin ma da muke da shi a nan ƙasar Bakuri a daren shekaran jiya. Sun je sun ɗauki mutane sun ce da su. Yau a waye gari sake yau daren asibahin yau a nan wajen tudun wata tsiga an ji an kashe wani mutum magidanci da matan shi da yayan shi an ce da su. To wannan haula idan Allah gwamnati ta taimaka mana wannan halin da muke ciki. Haka zalika a Kutarkwashi da ke jihar Zamfara ma makamancin hakan ta faru, inda bayan da 'yan bindigar suka tare hanya tare da kwashe matafiya sun kashe mutane musamman masu tafiya zuwa kasuwar Dan Jibga. Wannan da ya nemi a sa kai sunansa ya ce shi gano ne kan wannan sabon farmakin. Alhaƙiƙanin gaskiya sun tara hanya da sahi. Yau Alhamis akwai wata kasuwa wadda aka ci Dan Jibga. Zamfara ce babbar kasuwa ce wadda gaskiya ke ma sojoji sun yi escort ake cinta. Muful bakwai a haka shi. Yau da sahi. Wato su waɗannan maharan har sun kashe wasu daga cikin jami'an tsaro. Har mutum bakwai gaskiya. Da an tabbatar da mutum bakwai don barayin ma har bakin Kutarkwashi suka zo yau duk sai da an ka samu gudu gaskiya yau da sahi. To kamar sun ɗauki wasu daga cikin mutane ko matafiya ko masu cin kasuwa? Ba su ɗauki wasu ba, sun dai harbe wasu matafiya zuwa kasuwa. Duk sun tare bakin hanya har ma aka kai ga yin harbi don gaskiya har gawon mutum guda ni na gani. Daga bisani an tura jami'an tsaron sojoji zuwa wuraren inda wasu mazauna yankin suka tabbatar da BBC cewa sun ma ji karar harbe-harben bindiga lokacin da jami'an tsaro ke aron gama da su a jihar ta Zamfara. Na tuntuɓi kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Katsina Dr. Nasir Ma'azu Dan Musa wanda ya tabbatar min da aukuwar harin na Funtuwa, na kuma kira mai magana da yawun jami'an tsaron 'yan sandan jihar Zamfara ASP Yazid Abubakar, sai dai matsalar sadarwa ta hana kiran tafiya. 'Yan bindiga dai na ci gaba da amfani da dazukan jihohin Katsina da Zamfara da Kaduna a Najeriya wajen laɓewa domin kai wa jama'a farmaki. Haka ma masana lamuran tsaro na bayyana fargaba irin yadda 'yan fashin dajin ke gara samun karfi da kuma amfani da wani salon sajewa da masu ikirarin jihadi. Kuma hakan na zuwa ne daidai lokacin da fiye da mako ɗaya kenan da gwamnatin Najeriya ta bayyana haramar kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a waɗannan yankuna. Zubairu Ahmad, BBC Hausa. Daga batun tsaro a Najeriya sai na kasuwanci, inda kungiyar 'yan kasuwa da masana'antu da ma'adinai da noma ta Najeriya ta koka kan yadda ake samun karuwar rufe harkokin kasuwanci da taɓarɓarewar tattalin arziki sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da faduwar darajar naira. Ta yi kira ga masu faɗa aji da kuma gwamnati su fito da ƙarin manufofi domin sauƙaƙa musu sake gina harkokin kasuwancinsu. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu 'yan Leman ya aiko mana da wannan rahoto.
Sima na baya-bayan nan iya nuna ƙanana da matsakaitan sana'o'i sun rufe harkokinsu wanda suke danganta su da rashin samun lamuni da rashin daidaiton manufofi. Wata 'yar kasuwa a Legas ta nuna damuwa cewa daga yanzu zuwa ƙarshen watan Disamba za a iya tilastawa dubban masu ƙananan sana'o'i rufe harkokin kasuwancinsu. Sana'ar ba ta da riba kwata-kwata tana illata uwar kuɗina. Da yawa daga harkokin kasuwanci za su rufe kafin watan Disamba. An ƙara kuɗin wutar lantarki da na sufuri saboda tashin farashin man fetur. Wannan kasuwa ya bayyana cewa gudanar da sana'arsa abu ne mai matukar wahala da kalubale. Matsalar ita ce babu wani ƙwarin gwiwa na kowane iri da masu zuba jari. Ba a ba su wata dama don su gina kamfanoninsu ba. Babu wanda zai iya saya ko sayar da abubuwa. To koya masana tattalin arzikin ƙasa irin su Alhaji Shu'aibu Mikati suka fahimci wannan lamari? Ana cikin wani halin kakanikayi a lokacin da muke fama da hauhawan farashin kayayyaki na abinci na masarufi. A wannan ya samu bisa kan cire tallafin man fetur da gwamnatin Najeriya ta yi da kuma rage darajar naira a halin da ake ciki a yanzu. Wasu na da ra'ayin cewa ba Najeriya kaɗai ba ce ke fuskantar matsalar tattalin arziki ba, ko mai masanin tattalin arzikin ƙasar zai ce a nan? Ko a nahiyar Afirka, ko a nahiyar Asiya, ko a tarayyar Turai ba na ganin akwai wata ƙasa da 'yan ƙasan suke cikin raɗaɗin da Najeriya take ciki. Babu wata ƙasa da taɓa cire tallafin man fetur a lokaci ɗaya kamar yadda Najeriya ta yi. Na biyu, ba a taɓa samun ƙasar da ta wayi gari ta karya darajar kuɗinta a bai ɗaya ba kamar yadda Najeriya ta yi. Da babban bankin Najeriya yana sayar da dala naira 300 ne zuwa 400, ta yi tsada 500. Yau ana maganin kowace dala Amurka guda ɗaya na sayar da ita akan naira 1,600. Yana ganin ya kamata Najeriya mai ɗimbin zakakuran masu hazaƙar tsara manufofi su zo da sauye-sauye masu yiwuwa ga 'yan kasuwar ƙasar. Maimakon mai tunanin gwamnati kawai ita ce za ta iya tallafawa, to mu ma sai mun yi ma kanmu da kanmu don mu samu mafita. Na biyu, gwamnati ya kamata ta duba ta ga wani salo za a bi na tallafa ma masu ƙananan masana'antu, saboda wannan bala'i na kamfanoni su rufe ba ƙaramin bala'i ne zai afka ma ƙasar nan ba, kuma ya kamata su fitar da wani salo na tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi don kada sana'ar tasu ta gurgunta. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai bai ɓoye ba cewa gwamnati da yake jagoranta ƙasar na haɗa kai da gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi domin aiwatar da matakan da za su magance matsalolin tattalin arzikin ƙasa, wanda matakan sun haɗa da bayar da rance ga kamfanoni da masu masana'antu na biliyoyin nerori. Omar Shehu Leman, BBC Hausa daga Lagos. To a jihar Kano kuma batun lafiya ne, inda gwamnatin jihar a arewacin Najeriya ta ce ta bankaɗo yadda wasu ɓata garin ma'aikata ke karkatar da magunguna da wasu kayan aiki a wasu asibitocin jihar, al'amarin da ke tarnaƙi kan ƙoƙarinta na samar da ingantaccen tsarin kiwon lafiya ga al'ummar jihar musamman na yankunan wato karkara. Pharmacist Gali Sule, babban darakta a hukumar kula da harkar magunguna da kayan aikin asibiti ta jihar Kano, ya shaida wa BBC cewa tuni aka kafa wani kwamiti na musamman domin gudanar da bincike kan lamarin. Kare karin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Da aka sani hurumin ita wannan hukuma shi ne samar da magunguna cikin sauƙi ga al'ummar jihar Kano. Kuma a yanayin yadda muke harkar samo magungunan nan ana samun sauƙi kwarai da gaske. Wannan ne ya sa muka sami zargi mai ƙarfi cewa wasu ɓata gari a cikin asibitocinmu suna amfani da wannan dama ta sauƙi da ake samo magunguna da shi, su zo su saya sai su karkatar da shi, maimakon marasa lafiya su samu a asibiti sai su sayar da shi a waje. To wane mataki kuka ɗauka game da hakan? Akwai kwamiti, babban kwamiti a ƙarƙashin ma'aikatar lafiya, ni ya fara aiki na bincike domin ya tabbatar da wannan zargi. To ya girma wannan matsala? To gaskiya matsala ce wadda take kaga gwamnati tana iya bakin kokarinta domin a samar da al'umma sauki. Kaga matsala kenan cewa marasa very likely kila extent din karshe ba zai shiga ba, so saboda abin nan type din ya dace lokaci. What we do let's just see what will happen. Babu ingantaccen magunguna ko kuma magunguna marasa lafiya ba za su iya saya ba, a ga wannan zai iya shafar harkar lafiya gaba daya.
Shin a ina da ina ne matsalar tafi kamari? Da yake yanzu ana kan bincike ka san ayyana sunayen kuma zai iya kawo cikas da binciken ko kuma ya kawo wani tarnaki. Amma dai idan komai ya kammala insha Allah za a yi wa mutane bayanin abubuwan da aka gano din. Sautari sai a samu matsala irin wannan a gudanar da bincike a ƙarshe kuma sakamakon binciken ya bi ruwa. Insha Allah wannan karan mu ya shafi hukumar mu ne. Kuma kamar yadda aka sani mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Yusuf amana ya bamu mu rike wannan hukuma kuma da yardar Allah ba za mu ci amanar gwamnatin jihar Kano ba. Dukkanin abin da muka gano akan abin da ya faru za mu yi iya abin da za mu yi na wato bada shawarwari akan hukunta waɗanda suka yi wannan al'amari idan an tabbatar da zargin a kansu. Anya idan kuma waɗanda aka kama da laifi shafaffu ne da maifa ko masu uwa ne a gindin murhu. Kamar yadda aka sani akwai doka ta ma'aikata civil service rule kowane laifi ma'aikaci ya yi akwai hukuncin da za a yi masa. Amma mu dai a matakin mu za mu yi abin da ya dace na gurin. Pharmacist Gali Sule kenan babban darakta a hukumar kula da harkar magunguna da kayan aikin asibiti ta jihar Kano da ke Najeriya. To akalla mutum 242 ne aka rawaito sun mutu sakamakon kamuwa da cutar kwalara yayin da wasu kusan 7,000 suka kamu da cutar a jihohi 8 na Sudan yayin da ake ci gaba da fama da rikici na tsawon watanni 17 tsakanin sojojin Sudan ɗin da dakarun RSF. Ko a jamhuriyar Nijar ma an samu bullar wannan cuta a cikin wannan wata na Satumba a wani yanki na jihar Tawa da aka samu mutuwar mutane 3 sai dai hukumomin kiwon lafiya sun ce sun shawo kan matsalar. A rahoton Cima'ila Isufu. Na Sudan Tribune da ke birnin Paris ne ya rawaito cewa ma'aikatar lafiya ta kasar tana kokarin shawo kan barkewar cutar kwalara amma rikicin da kasar ke fama da shi ya haifar da matsala wajen isa. So mun sauke UK placards, so za ki iya yin messages abin web promo and other things. Rikicin ya kuma raba mutane sama da miliyan 10 da mahallansu. Waɗanda yawancinsu ke zaune a sansanonin da cunkoso da rashin tsaftar muhalli ke ƙara haifar da barazanar barkewar cututtuka. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ambaliyar ruwa da ta shafi mutane sama da 500,000 sun ƙara ta'azzara lamarin. A jamhuriyar Nijar ma wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na ƙasar ya fitar ya tabbatar da mutuwar akalla mutane 3 sakamakon kamuwa da cutar kwalara a yankin korafan da ke jihar Tawa. Majiyar ta kuma bayyana cewa an tabbatar da bullar cutar ne a ranar 6 ga watan Satumbar nan biyo bayan tantancewar da hukumar kiwon lafiya ta Buza ta gudanar na samun bullar cutar kwalara a birnin. Al'ummar garin dai sun shafe kwanaki suna fama da cutar gudawa ba tare da sanin hakikanin musabbabin wannan lamari ba, in ji majiyar. Sai dai in ji rahoton na ANP hukumomin kiwon lafiya sun ce sun riga sun ɗauki matakan kariya don daƙile yaduwar cutar. Wannan ya haɗa da feshin gidaje, masallatai, cibiyoyin samar da ruwa, tafkuna da kuma rijiyoyi. Ana kula da marasa lafiyar a cibiyar lafiya ta korafan tare da tallafin ma'aikatar kula da kiwon lafiya ta Buza. Rahoton ya ƙara da cewa kawo yanzu an riga an shawo kan cutar saboda an saki marasa lafiya da dama. Hukumomin lafiya na Nijar sun danganta ambaliyar ruwa da ruwan da aka yi ta shitatawa kamar da bakin ƙwarya da barkewar cutar tare da tunanin cewa ruwan da mutane ke sha sun gurɓace. Rahoton Cima'ila Isufu kenan. To idan mai sauraro ya leka shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai da muka wallafa. Daga ciki akwai babban labari a shafinmu na kai tsaye da yake cewa Tinubu ya baiwa jihohi naira biliyan 108 kan ambaliya, in ji Shatima. Akwai hotunan birnin Maiduguri a lokaci da kuma bayan ambaliya. Sannan akwai 'yan wasan Afirka 6 da suka sauya kulob a bana. To masu sauraro baki ɗaya shirin kenan a madadin Haruna Shehu Tangaza wanda ya tsara shi da kuma Daniel Ochai wanda ya haɗa mana sauti. Nabila Muktar Uba nake cewa mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. Hello, how are you? Yeah, fine. This is the first time I've watched you present the program, and I think you did an excellent job. Thank you very much. Very well done. Thank you. The pace, the sound, the consistency, the tone, your pronunciations, you did it well. Thank you. Thank you so much.